Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka. A yau za mu tattauna wani muhimmin bincike daga masana geography da kimiyya, shekarun da duniya take da su. Shin duniya na da shekaru dubu ne kawai, ko kuwa miliyoyi, ko ma biliyoyi? Ku biyo ni domin jin cikakken bayani. Babban bayani. Masana kimiyya da geography sun gudanar da bincike tsawon shekaru da dama domin gano shekarun duniya, ta hanyar amfani da fasahar gwajin duwatsu da ma'adanai, Radiometric Dating, sun gano cewa duniya tana da kusan shekara biliyan da biyar. Wannan bincike ya samo asali ne daga nazarin tsofaffin duwatsu da aka samu a sassa daban-daban na duniya, da kuma binciken meteorites, duwatsu daga sararin samaniya. Masana daga cibiyoyi kamar NASA, United States Geological Survey, sun tabbatar da wannan sakamakon ta hanyar gwaje-gwaje na zamani. Yaya aka gano hakan? Masana suna amfani da wata hanya da ake kira Radiometric Dating. Wannan hanya tana auna yadda wasu sinadarai, kamar uranium, ke lalacewa a hankali zuwa wasu sinadarai daban. Ta haka ne ake iya sanin tsawon lokacin da dusan ya dauka yana samuwa. Muhimmancin wannan bincike yana taimakawa fahimtar yadda duniya ta samu asali. Yana nuna yadda rayuwa ta fara a duniya. Yana taimakawa masana su fahimci sauyin yanayi da tarihi na ƙasa. Kammalawa. A takaice, bisa binciken masana geography da kimiyya, duniya tana da kusan shekaru biliyan da biyar. Wannan yana nuna girman ikon muhalicci da kuma zurfin ilimi da dan adam ke kokarin ganowa. Idan ka ji dadin wannan bayani, ka danna like, ka yi subscribe ga channel ɗin Fahad Limit TV domin samun sabbin ilimantarwa na geography, kimiyya da labaran masu muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi.